Tofa an yanka ta tashi. Kashin mahaifiyarsa ta tilasta mishi cewar ya zama wajibi dole ya saki Ma'u a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Garwashi, inda Kasim ya ce, "Mama wallahi ina son ta, me za a faɗa miki? An yi hakan ne ba don komai ba sai don aurewar aurenmu." Amma mahaifiyarsa ta tilasta mishi cewar ya zama wajibi ka sake ta ko kuma ni na sakan maka ita. Idan kuma ba ka sake ta ba to wallahi sai dai ka zaɓi ɗaya ko ni ko ita. Kashim ne ya zauna inda ya fara wani kukan baƙin ciki. Su ku a ta daga gefe Muda da shi da Ma'u, musamman ma Muda yana gefe yana yi masa dariya domin kuwa burinsa kawai ya saki Ma'u shi kuma ya aure ta. Ku biyo ni domin ku ji wata badakalar cakwakiya da take faruwa duk dai a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na Garwashi episode 14. Sai dai kafin mu kawo muku irin yadda badakalar take kasancewa kuma shin ma wai Kashim ɗin yana sakin Ma'un ko kaka, duk za ku ji a cikin wannan bidiyon. Sai dai kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Mahaifiyar Kashim ta tilasta mishi sakin Ma'u a cikin shirin fim ɗin Garwashi, ma'ana dai Asma'u kenan, inda bayan ta tilasta mishi hakan ne zauna yayi kukan bakin ciki. A ƙarshe mahaifiyarsa ce ta daka mishi tsawa da cewar, "Kai, magana nake yi ma, dole fa sai dai ka zaɓi ɗaya, ni ko kuma ita." A nan ne Kashim ya koma gefe ya zauna yake cewa, "Mom, ina matuƙar son ki, na saki Ma'u saki ɗaya." Haka Kashim ya furta, shi kuwa yana furta hakan Mudan ne ya buga wata babbar ƙara inda ya fashe da wani dariya farin ciki, yi ƙarar murna da jin daɗi kan yadda Kashim ya saki Ma'u, domin yana sakinta fita yi da gudu ya je ce, "Mama, aikinki ya yi kyau." Ta ce, "Me ya faru?" A nan ne fa wa mahaifiyarsa labarin duk abin da ya faru a gidan su Kashim, kuma a yanzu haka ya saki Ma'u. Don haka kuwa nan da gobe sati mai zuwa kenan ya zagayo zan je na tilasta wa mahaifinsa ya aura min ita. Kin ga shi kenan, shi yayi biyu babu uku ba ko ɗaya. Ina 'yan tim ɗin Mudan? Don haka kuwa a yanzu dama ta same ku, domin a yanzu haka jin daɗin ku kuma ya zo, kuma murna ta koma ciki ga 'yan tim ɗin Kashim. Shin ku a wani tim ɗin kuke? Domin dai Fauziya D. Suleiman ta bayyana cewar masoyan Kashim daban da kuma masoyan Mudan, kuma mun ga irin yadda aka yi ta challenging ɗin abubuwan nan a kafafe kamar irin su Facebook da dai sauran manya-manyan kafafen sada zumunta. To dai wannan shine badakalar da take faruwa, kuma da alama Kashim shi da ya ƙara auren Ma'u za mu iya cewa forever. Domin kuwa duba da la'akari da wasu abubuwa da muka tunda har ya riga ya furta da bakinsa cewar ya sake ta, kuna ganin Mudan zai yi ƙasa a gwiwa ne? Ai dole kuwa ya aure ta, shi kuma yana aurenta ba zai taɓa sakinta ba. Don haka kuwa idan kuka yi la'akari da waɗannan abubuwan za ku ga cewar fa shi Kashim shi da ya ƙara auren Ma'u har abada. To wannan dai shine a ƙiyascin mu a cikin shirin fim ɗin Garwashin. Sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Abadan Blogs TV.